to kuma fa ba wannan ba shi bane daman da zaki dauka ki ce an fa baki dama kin fita kin je kin tafi wurin aiki kuma shikenan wannan daman da kika samu sai ki amfani da shi ta aikata wasu mummunan ɗabi'u wanda ba su kamata ba. Tunda har mijinki ya amince miki kin fita kin yi aiki, to me zaki kawai abin da ya kai ki je ki focus akan aikin nan da kike yi, ki je ki dawo gida ki kula da mijinki tare da 'ya'yanki. Ba wai kuma kin tafi aiki ba, a'a to abun ma da zaki yi a wurin aikin ba shi ya kai ki ba ma na farko. In kin tashi wurin aiki me yakon ki sa kanki a hanyar da zaki tafi gida, a'a sai kuma ki canza kwana ki tafi wani gurin. To kuma na me? Wasu mazajen suna da hujjan da za su ce sun hana matayensu su je su yi aiki. Maybe kina da wannan ɗabi'a. In kin san kina da wannan ɗabi'a ko kin fara aiki mijinki ya dakatar da ke, ki tsaya ki gane cewa ki lura shin me ma nake yi, wani irin kofa ya gani na bada wanda ba aikin da nake yi bai yasa har ya dakatar da ni akan wannan aikin. Ya kamata duk abin da kuka ba ma aiki ba kaɗai, zamantakewan ku na rayuwa duk abin da ka ce za ka ma miji za kuma ka yi, to ka yi akan wannan abu. Kar ka ce ka kauce hanya, ka kauce wani layi ga wani abu da za ka yi. Na farko za ka saba ma mahallicin, saboda shi aure ibada ne ga baki ɗaya. Mata in an bar mu mun je aiki, aikin nan da muka je mu kama kanmu, tunda mu mata duk da muka shiga an san mu da daraja kuma an san mu da kamun kai. Kar ki je ki amfani da wannan damar aiki ki je ki watsar da mutuncin ki a banza, saboda akwai matsaloli da yawa da ke faruwa da matan auren masu fita aikin. Muna fita muna ganin abubuwan da ke faruwa wanda ba shi da kyau gaskiya. Dan Allah idan kina da wannan ɗabi'an ki gyara, ki kama kanki, ki kama mutuncin aurenki, ki zauna ki da mijinki lafiya. Kar ki kawo wata hanya ko wata baraka da zai haddasa miki zargi a tsakanin auratayyan ku da shi. Da fatan zaki gyara, amma kina da wannan ɗabi'a ko baki da shi, to Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da mijinki kuma ki rike aikin ki rike iyalanki gaba ɗaya. Da fatan wannan jan hankali da ne da tsokaci da ne zaki ɗauka kuma zaki yi amfani da shi. Mazaje ko kuma a taimaka a bar mata su je su yi aiki. Na gode, ku huta lafiya.